Assalamu alaikum. My name is Sayyida Sadiya Haruna. I'm from Nigeria. I'm not in support of COVID-19 injection in Nigeria. Ba ma goyon baya da aka mana alluran corona a nan kasanmu Nigeria. Hi, my name is Haruna Chizo. I'm from Nigeria. I am living in Germany. I say no to COVID-19 vaccine trial in Africa. We Africa, we are not a laboratory. Ina kira ga 'yan uwana da iyayena da suke zama a can gida Afirka, kada ku yadda da wani ko wata ta zo ta ce za ta muku alluran rigakafi na coronavirus, domin kuwa cutar da ku za a yi. Wannan alluran babu alheri daga cikinta. Sannan kuma ina mai jawo hankalin 'yan uwana watan shugabanni na Afirka da na Najeriya gaba ɗaya da kuma da hankalinku ku daina yarda da turawa suna zuwa suna baku kuɗi suna cewa za su yi trial ɗin allurori, watan za a yi gwadin allura a Afirka domin a kiyaye lafiyarmu. Ba kiyaye lafiyar mu za a yi ba, cutar mu za a yi. Kun ce kuna so ku taimaka wa iyayenmu da suke Afirka domin kuwa kada cutar coronavirus ta kama su. To idan magana gaskiya ne, ku fara taimaka wa kanku kafin ku taimaka wa iyayenmu. Saboda kuwa iyayenmu ai ba su kamu da cutar coronavirus ba. Mu da muke nan idan za a fara bada maganin allurar rigakafi ne, a fara yi mana mu da muke nan, ku kuma ku yi wa ƴaƴanku. Ba ku yi wa ƴaƴanku ba ku yi mana ba, mu da muke nan, ku da ma kuke da cutar sai gida can Afirka. To don haka mutanen Afirka ni bana goyon bayan a zo a muku allurar rigakafi na coronavirus. Assalamu alaikum. Good afternoon, everyone. My name is Rahama. I'm from Nigeria. I say no to COVID-19, vaccine terror in DRC. We are not KDP, and African is not the laboratory. But we are daba, baya. Vaccine the akache, they should go African. My name is Anis Ibrahim Dala. I'm from Nigeria, living in Germany. Muna gargadi game da COVID-19 vaccine da ake son a gwada a kasar mu na Africa. So don Allah mutanenmu a kiyaye, kada wanda ya sake ya je a mishi wannan allura saboda mu ba dabbobi bane. Yawa, we are not in animals, we are not guinea fowls. So don Allah don annabi a ba da goyon bayan da yan mutanen nan suka zo watan turawa ko yan China ma whatever. Kada don Allah mutum ya sake ya je ya kai jikin shi a mai wannan allura saboda mutanen da muke da su a Africa wanda suke affecting wannan abun kalilan ne. Yawa sunan sun fi mu yanda suke affecting da yawa a nan yau. Me zai hana su sunan su gwada? Yawa, su don Allah a kiyaye. Kada wanda ya sake kuma I really say no to COVID-19 vaccine in Africa. Hi, my name is Osman Safia. I'm from Ghana, and I say no to COVID-19 trials in Africa. Africa is not a farm, and Africans, we are not a guinea fowl. Mu ba mu yadda ba, kuma ba ma goyon baya. My name is Usman Nafiu Shehu. I'm based in Italy. I'm from Nigeria. Muna mai miko gargaɗi ga 'yan uwanmu da iyayenmu da suke gida don Allah kowa ya kiyaye akan wannan alluran da za a gwada, alluran vaccine kenan da ake kiranta. Ka wani kai kan shi a mai wani alluran da bai san takamaiman mai amfani ta batun da kai ba wai cutan gare ka ba. Inda mamunan da muke inda cutan ta da kowa ba ma aikin komai yanzu dukkan al'amuran mu mun tsayar da shi. Please stay home, stay safe. Ka kai kanka ama wannan alluran. I say not to COVID-19 vaccine trial in Africa because Africa is not a laboratory. Africa together we stand, divided we fall. Thank you. Suna na Adam dai wanda aka fi sani da Adam Sishbiya. Yau za mu magana bisa kan allura wadda za a ma 'yan uwanmu ko in ce uwayenmu da kanninmu da yanninmu wanda suke gida a Afirka. Mu ba mu yarda da wagga allura ba da za a musu. Gaske kun gane ba mu yarda ba. Ina kasar Faransa nake a dai mutum da muke turai babu wanda aka ma allura cikin mu. Abu ne abu wanda za ka yi ka tsare ka gudu da wagga cuta suwa wanga guda biyun gan kana da su kana da kariya. Na uku ka tsaya gidanka, c'est tout, tu restes chez toi. S'il vous plaît, on n'est pas d'accord avec les vaccins en Afrique. Interdit. Les blancs là, c'est encore, nous offrent les Africains comme des cons, tu vois ce que je veux dire. On n'est pas d'accord aux vaccins en Afrique. S'il vous plaît, les familles. Merci beaucoup. Sunana Safia. I'm from Ghana, live in America. Mun goyi bayan ra'ayi allurar rigakafi da za yi wa 'yan wayenmu a Africa. Therefore, I say no to COVID-19 vaccine trial in Africa. Africa is not a testing ground nor a laboratory. Thank you. My name is Najib. I'm from Nigeria, but I'm living in UK. I say no. Mu ba mu yadda da allurar da za a yi a Africa ta cutar coronavirus ba mu yadda ba.
they are not to accept the injection for the coronavirus in Africa. I say no. Sunana Hamza, mazaunin Germany, dan asalin ƙasar Niger. Ba ma goyon baya bisa rigakafi ta allura coronavirus wadda za a yi a Afirka. Sunana Ibrahim Lawan, ni dan Afirka ne, mazaunin ƙasar Saudiya. Ba ma goyon bayan wannan allurar da za a je a Afirka wadda za a gwada ta coronavirus. Jama'a ake. My name is Najib. I'm from Nigeria. I say not to vaccine test in Africa. Africa is not laboratory. Ba mu yadda a je Africa a gwada wani maganin wata cuta ba. Africa ba wajen gwajin magani ba ne. Hello everyone. I am Hassan. Actually, I come from Nigeria, but I live in Germany. Please, we have to say not about of vaccine, this injection. My name is Sashur. I'm from Nigeria, living in Tunisia. Please, Africa, say no to COVID-19 vaccination in Africa. We are not animals. We not agree. Please, Africa. Jama'a sunana Ashur. Muna mai sanar da ku akan allura da turawa suka ce suna so su zo Africa sita na COVID-19 vaccination. Please, muna sanar da ku cewa kada ku yadda. Hello, my name is Muhammad Abdul Karim. I am from Nigeria and I said no to COVID-19 vaccine testing in Africa. Africa is not a laboratory. Hello, my name is Mary. I'm from Nigeria and I said no to COVID-19. And the injection they want to give us about COVID-19 we don't want here in Nigeria, and we love my country very well. So I'm not proud of the country imu ba mu son COVID-19 kuma za a kawo su allura na COVID-19 da ake so a bamu na ƙasar Nigeria don Allah jama'a kar ku so ku ce ba ku so don Allah ba mu son mugunta kuma ba mu son ciwon da baya da kyau ciwon buga a cikin garin mu. My name is Idris. I'm from Nigeria, based in Germany. Al'umma ne Afirka da bakile zan ci al'umman Nigeria ba. Muna muku gargaɗi game da wannan cuta ta coronavirus da ta addaba duniya. Kwanci wannan annoba. So kwana biyu da suka wuce sai muka ji labarin cewar kasan turai sun samu wani allura wanda ya kamata idan testin nashi ne ya kamata a fara testin din shi a Afirka mana in gwaji za a yi. So in muka duba muka zamu ga cewa wannan abun rainin hankali ne ma gaba ki dan coronavirus. Idan gwaji ne ya kamata a ce sun fara gwajawa a kawunan su aka ce idan kura na maganin zawo ta makanta. Saboda haka mu mutane ne a Afirka, mu mutane ne ba jakuna ba kuma mutane ne ba dabbobi bane mu. Saboda haka dan Allah kan mu ba da goyon bayan Allah ma da karfi don Allah. Ni ne naku Idris, mutum Najeriya mazaunin Germany. I say no to COVID-19 testing in Africa. Kamar da kuka sani sunana Isa Fresh. Bana goyon bayan allura ta coronavirus da aka ce za a ma Afirka. Bana goyon baya saboda mu ba dabbobi bane, gaskiya ba ma goyon baya. Again, I go back by the name Khalifa Inagoma. I'm from Nigeria, living in Germany. We say no vaccine to Africans. We are not animal. We are not library. No vaccine trial again. My name is Ahmed Umar. I'm based in the United States of America. I say no to the vaccine tested in Africa, neither Africans. Africa is not your laboratory, and Africa is not a place for you to go and test your vaccine. Gaskiya ne su zo kasashen su na turawa su yi ma yan uwansu turawa. Mu baƙaƙen mutane, mu ba mahaukata bane, mu ba dabbobi bane, mu kuma ba za ka zo kawai ka ce za ka tsinduma mana wani chemical a cikin jikinmu da ba mu san yadda kai ka same shi ba ka ce za ka gwada ka samu maganin cutan, kuma mu ba mu ka kawo wannan cutan ba. Dan Allah dan Annabi iyayenmu da maza da mata kar ku bari a zo a mai 'ya'yanku rigakafi ko a yi a cikin jikinmu.